We are working with the Ministry of Health on protecting our citizens from COVID-19 virus. As a government, this is now a key priority for us. I therefore enjoin you to ensure that adequate medical provisions and other welfare requirements are afforded. To zan yi bayani domin duk jama'a su gane coronavirus maskila ce, sannan kuma tsohuwa ce ta daɗe tana yawo ƙasar duniya. Da ta je ƙasar can, da ta sauka China mutum 70 suka kai kiyama. Ta zo Amerika mutum 50 suka kai kiyama. Sai ga ta a India, nan ma mutum 20 nan ta ɗiba. Sai ta koma ta ƙasar Italy nan ko ba a bayani, kowa zai ga ɗan wuya sai ka ce tsoho da rama cizo. To jama'a zan yi bayani, dan Allah yanzu za ka ake shawa, ka sa ɗin ma ka toje tun kafin jama'a su ɗiba. Ni ina nan a gefe, idan za ka ku gaisa da mutum su miƙa mai dungu ku gaisa. Wajen gaisuwa, in dai ka ga hannun ya abu nan to kai ma dungu za ka ba tun kafin ka wuce kiyama. Yanzu idan za ka san abinci a wajen kari in safiya ce dan samu ruwa ka daure ka sa dan sabulu ka wanke hannu in ka so ka iya ne shi iyaka nan ma ya ishe ku ko dai ku kiyaye tsohuwa ta mulki da ita ce sai biya ce in ji dan dolan gari da na gidan ba da ma fi dan amana idan ka aje shi kamar na taurayi na. Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani sunana Mazaje wanda aka fi sani da Malam Hudu, jarumi a masana'antar Arewa Comedians. To da Allah ina gayyatar masoya na fadin duniya musulmai kuma masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ku biyo mu yi subscribing din channel din Jafar Y Kwarabi, channel ne na musulunci. Yawa da Allah mu yi subscribing, duk abubuwan da za a yi a watan azumi za mu kalle shi. Jafar Y Kwarabi za ku gan shi na rubuta a jikin screen. Da Allah ku yi subscribing din Jafar Y Kwarabi kuma ku danna mai ƙararrawar sanarwa ta yadda duk shirye-shiryen mu in mun yi za ku same shi kai tsaye a wayoyinku. Nagode, naku Mazaje ne.